Bara mana kaula ka zamo rawanin dukkan mazaje, na zanguna rufi masanin Allah gatan gidaje, ka zamo jina gani na baiti sakarin gidarje, maulana shehu tayar imamu silara suken kiraje, shehu karasa girmini ya rishe dukka batuna sai ayarje. Assalamu alaika inuwar buwayi sanya tunani, assalamu alaika mai baiwa allo shifta addana ne, assalamu alaika bangon nubuwa mai saitan kamanni, assalamu alaika ya sansani mai raya zukatukan ne, assalamu alaika alamul huda sanadin bayi amini, assalamu alaika shaharar buwaye kyautar taka bani, assalamu alaya wanda Allah ya ce zo ka ganni, ni dai